Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka yi alƙawari a jiya, mun kawo muku bidiyo yadda za ka dawo da hotunan da ka goge ba tare da ɓata lokaci ba. Hotunan za su dawo kuma kai saving ɗinsu a wayarka. Muka yi alƙawarin cewa za mu kawo muku kuma hanyar da za ka dawo da bidiyon da ka daɗe da gogewa, shi ma ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu sai mu shiga Play Store. Kowa sai ya buɗe Play Store na wayansa kamar haka yadda kuke gani. Sai ka zo nan inda aka yi searching haka, ga abin da za ku rubuta. Yawwa gashi, za ka rubuta delete video recovery. To kamar yadda kuke gani, in ka rubuta haka sai ka yi searching. To bayan ka yi searching gashi zai zo maka kamar haka. Bari mu zaɓi wannan mu gani. Sai ka buɗe shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan application sama da mutum miliyan 1 ne ya yi downloading ɗinsa, sannan mutum 64,000 suka yi review na wannan application. Kuma wannan application ba shi da matsala, yaro ɗan shekara fiye da sama da shekara 3 ma zai iya amfani da shi. To ga kuma yadda wannan application ɗin yake, kun gani gashi sun nuna yadda yake dawo da bidiyo. To mu yanzu mun riga mun yi installing ɗin shi, kai da baka yi ba kana zuwa za ka danna install. To mu yanzu bari mu buɗe shi ku ga yadda wannan application yake aiki. Kamar yadda kuke gani gashi nan suna bayani, the application so all videos, the video deleted and not detected. They keep looking and you will find video you are looking for. Shine suna bayani akan bidiyon da ka goge, ko kuma sai ka shiga restore. To suna dan saka talla. To kamar yadda kuke gani gashi nan, za mu ce restore, sai mu shiga wannan na farko. To gashi nan yana sacin, zai mun sacin ɗin bidiyoyin da na goge. Kamar yadda kuke gani dai, kamar yadda muka yi na hoto, shi ma wannan na bidiyo sai ka ɗan bashi